Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta kana tare da Smart Hausa TV. Har yanzu dai mai sauraro muna shahararren season ɗin naka wanda ka fi sani da labari na. Shirin nan da kan ilmantar da masu sauraro kuma ya faɗakar da su. Har yanzu mai sauraro ana ta tafka-tafka, ana ta rigime-rigime, ana ta ƙumbiya-ƙumbiya ko kuma in ce ana ta munafurce-munafurce a cikin wannan season naku mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta kowane lokaci, muna godiya. Smart Hausa TV taku ce. A halin yanzu mai sauraro, ɗan Audu ya fito daga cikin gidan su Sumayya, ko kuma in ce ya fito farfajiyar gidan, a yayin da mahaifin Sumayya ya biyo shi a baya. Sun zo bakin ƙofa, ɗan Audu yake cewa ya kamata mu je masarauta domin ina tunanin abin da zan samu a masarauta. Wanda shi kuma mahaifin Sumayya abin ya ba shi mamaki, a yadda ɗan Audu yake nuna mai cewa ɗan Audu zai je masarautar ne ba don zumunci ba, sai don wani abin da yake so ya samu a kan son zuciya da kuma son abin duniya a gurin ɗan Audu. A lokacin nan mahaifin Sumayya ya nuna masa shi ba zai je ba. Duk da dai mai sauraro idan baka manta ba, a baya mahaifiyar Sumayya ta ce ba za a je wannan masarautar ba. Shi kuma ɗan Audu bayan sun fito daga cikin gidan yake matsawa mahaifin Sumayya akan cewa su tafi. In sun tafi ya lissafa mai akan cewa zai samu manyan riguna da kuma kaya, za a musu tarba ta musamman da kuma 'yan kuɗaɗen da zai samu. A yayin da shi kuma mahaifin Sumayya ya amince akan zai bi su tafi tare. Fitowarsu daga farfajiyar nan ke da wuya, sun fito bakin gate sai suka haɗu da agola, wanda agola tare suka zo da shi da ɗan Audu. A yayin da ɗan Audu ya shanya agola a bakin gate, shi kuma ya shiga ciki har ya ci abinci. Agola yake cewa ɗan Audu, da ka san da abincin baka min magana ba. Sai yake cewa wannan yaron ba yunwa yake ji ba, mu tafi kawai. Sai ɗan Audu ya yi sibitar baki yake faɗa wa mahaifin Sumayya cewa in ya je ya tuna mai cewa akwai wata buƙatarsa shi ma da yake so ya faɗa. A yayin da ɗan Audu ya ji zancen mahaifin Sumayya ya ji zancen ɗan Audu, sai ya ce mai shi ma akwai abin da zai kai shi. Sai yake cewa wani abu ne kaɗan da zai kai shi. A yayin da mahaifin Sumayya yake tambayar ɗan Audu cewa menene wanda zai kai sa, sai yake ba shi labarin cewa so yake ya zama dogarin Abba wanda ya kasance miji ne da Sumayya. A yayin da mahaifin Sumayya yake ce masa, kai fa ɗan Audu kake faɗa min yaron nan ɗan Sane ne, ya ƙware wajen sata da sane, kuma yanzu shi za a kai ya zama ɗan dogaran Abba. Sai yake cewa ba zan je ba. Wani ɓangaren kuma Sumayya a nan ya tafi ya bar Sumayya a gurin nan, ita da mijinta Abba bai biye musu ba, suna zaune a falo. A yayin da Abba yake tunanin abin da zai faɗa mata akan abin da mai martaba ya faɗa yayansa. Buɗar bakin Abba ke da wuya, yake faɗa wa Sumayya cewa ba za su tafi su bar wannan gidan ba. Har Sumayya take tambayarsa akan me yasa, menene dalili. Abba ya ƙara mata da cewa bai kamata ki tambayi wani dalili ba, amma dai yayana ya ce ba zan bar gidan nan ba, kuma na yarda ba zan tafi ba. A yayin da Sumayya take ƙara masa da cewa kenan za mu zauna duk abin da ya faru sai dai ka ja baki kai shiru. Sai Abba ya ji babu daɗi a zuciyarsa, wanda mai sauraro idan baka manta ba, Abba yana mugun son matarsa Sumayya. A yayin da yake faɗa mata cewa kin san dai a kanki babu abin da ba zan iya ba, ki jira akwai lokaci, ko bayan raina
dole wataran za su girmama ki a gidan nan ko suna so ko ba sa so. Kada ka manta mai sauraro, kana tare da Smart Hausa TV. Ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar latin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Smart Hausa TV taku ce, muna godiya.